دي والله كلل ما دتي جنغا والله يرا ما ايجي دا هاوسا يالو كويا انا كويا باي يالو كويا انا كويا باي هبا دا هاوسا وي كاري دي قفا دي كاغاني كاغا يالو كو وكامن دم من عند الله ان دا يالو نان كو باي وي الله ولكن يجب ان يكون هناك ba haka ramadan yake ba kai wannan ba
kai hankali kai tije ka dan uban ka wallahi filin dan bane in ma bori za ka hau ka sauka kai shagon mutala dan uban ka kada ke shi kada ga mutun shi kada ne ma zai fadi a a a lalle wa koyi giska a yau an ga yato mana mutanen dogo a yau an ga yato mana mutanen dogo kai shagon mutala kai laushi mana yau yayi gatari dan uban ka mutala har ba rago bane kai shagon mutala mutala ba rago bane yawa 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 dan uban ka mutala ba rago bane yawa shagon mutala yawa shagon mutala ya duba jini dan uran uwa aiki sai mai shi in ka ba wani sai ya bata ma wallahi dan baba aikin ku bane wuta ita in dare yayi ku dan rawarawa ayo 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 takai takai ya samu magaji a yau ramadan ya ka shirya shigo bagon aliyu ka shirya dan ba ku da me ya faru ne wai
to kazo nake bini mana zo na hausa ya gama abin ya dawo to dan na bar mu gani yaro dan na mana sun gaji su ma arjannin dan raba su ayyo yanwa ta chaba mai fadi mana chaba mai fadi ko ka samu wani abu wallahi dan kwajin nan to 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 yaro ya luga da gudu wajen yanwa dan ba kure shugoman dan hausa sai muke jira ba sai ka ga ƙara da laifin nan.